ga wani magana da zafin sa da a ce Allah zai gansa zai sa gansa sarkin dogarai na yi ya gajiya Haruna dan sanda ya kake lafiya kalau ka san abin da yake faruwa a gidan sarki ka san kuma ku san komai ba a gidan mai martaba sai ku yan sanda ai duk wani shiri da wani kulma da wani kitimurmura da sarkin fada yake kulla maka baka sani ba ne yana kulla maka wani shari kitimurmura wai a kore ka gaba ɗaya daga masarautar to ni kuma sai na ga bai kamata ba a matsayina na abokin ka da muke tare wannan abin ya kasance dakata dan sanda dakata kai har tunani kake sarkin fada zai iya min wani abu ni fa na ji ne fa kai da kake gani kana ganin wai shi sarkin fada to sarki ma he in na ga dama ya zauna sarkin kwarai kuwa sarkin to bari ka je ka tambayi sarki ka ce waye sarkin dogarai ai ni na yi tuna haka ne to na fi shi hatsabibanci shi gulma kawai ya iya to ai ni na yi tunanin shi ya fi ka hatsabibanci shi sa na kawo maka magana da zagayen da yake yi so yake in kira shi muhiriya ka san ya munafurce ni to kaka kira shi ai bara muhiriya ba munafiki ne kaga munafiki ne dan sanda zan samu ahirin nan saboda akwai abin da zan yi ai nan da ina ga maka kai ma ina so in taimaka maka